wannan bidiyon za mu ga abubuwa guda 8 a wayanka na Android da ba lallai ka san amfaninsu ba ko kuma ka san yadda ake amfani da su. Shiga cikin bidiyon kamar haka. Yawwa kamar yadda kuke gani kun shiga parameter sai ku zo nan functionality gashi nan, daga nan ga arakursi gashi nan wannan wurin. To daga nan wannan na farkon sai kuka kunna shi, da zarar kun taɓa wannan bito na kashe wayan zai baku damar ku yi magana da Gemini kai tsaye. In kuka kashe shi kun ga ko kun riƙe shi ba zai kawo muku komai ba domin kun kashe shi kenan. Sai mu zo wannan shi kuma wannan da kuke gani, in kuka ɗora shi bisa kai ga zaɓin ku gashi nan kuna so kuna ɗora shi bisa kai capture da karen ko hotula ko na makamancin haka. Wannan yanzu kamar yadda kuke gani in zan mishi taɓa biyu da sauri, ban samu shi da kyau ba, taɓa biyu ake so kai mishi da sauri. Kun ga hotula ya kunna, in nayi kuma ya kashe ta. Wannan shine kenan, in sai abun da ka zaɓa nan, in ajustere da karen ka zaɓa, in kuma wajen to me ake ta ƙwaƙwaleta ka ɗora a kai zai baka dama daga ka taɓa sau biyu zai shiga ƙwaƙwaletan wayanka. Mu wuce wannan wurin. Shi kuma wannan in ka ɗora shi bisa ga wanda kake so, alal misali nan yana bisa ga hitila, in wayan na kashe haka, wannan na rage volume da ka taɓa shi sau biyu za ka ga ya kunna hitila, wanda in kai hakan nan kun ga. Wannan shi kuma shine amfanin wannan kenan. Sai mu tai gaba. Yawwa sai wannan in kuka shiga a kai shi kuma in kuka kunna shi daga kun bubbuga wayanku da bayan hannunku za ta yi capture, kun gani. Wannan shi ke ga shi kuma sai mu je gaba. Wannan kenan. Wannan shi kuma kuka bubbuga sau biyu zai ajustere da karen na bidiyo kenan. Wannan bidiyo zai ɗauka, bidiyon ekran ɗin waya. Yawwa sai wannan shi kuma kamar yadda kuke gani in kuka kunna shi, daga zarar kun yi ma wayanku da kun motsa da ita kamar hakan nan, ita kuma za ku ga wayan ta ka haske kenan ba tare da ku taɓa bito ɗinta na kashewa ba kenan. Sai mu je gaba. Yawwa sai wannan deplace ɗin nan in kuka shiga haka, in kuka kunna shi zai baku damar ku yi deplace application ko kuma wani bidiyon da kuke kallo ku ɗauke shi ku kai shi gefe gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Sai wannan na ƙasa shi kuma mai silence wannan, idan wayarku tana ƙara an kira ku daga kun ce ta hakan nan, kiran ba zai kace ba amma ƙaran zai dakata irin ta dame ku kenan ba tare da kun taɓa wannan ba. Ƙaran zai tsaya, zai zama wayan tana sone amma ba ta ƙara. Wannan shi ne.